kowace ƙasa da take a duniya tana ƙoƙari ta ƙarfafa masana'antunta na cikin gida ta yanda za su iya samar da ayyuka ga mutanen da suke a cikin wannan ƙasa, kuma sannan ƙasa za ta amfana da su wajen haraji da kuma abubuwa makamantan haka. To amma a irin ƙasashenmu masu tasowa har da Najeriya sai ya zamanto ba a ganin hakan da wani muhimmanci. Matsalar masana'antu a Najeriya ba yau ta fara ba. Idan ka duba kimanin shekarun 1970 zuwa yanzu, masana'antun da aka lalata su suka rufe tsakanin Kano da Kaduna da Lagos da Rivers da Ogun, wato sun fi waɗanda yanzu suke yin aiki. Kuma kaso 65 na waɗanda suke yi din a yanzu suna yin aiki ne wato akan abin da muke kira below capacity. Ya kamata idan sun samu dama su yi aiki fiye da yadda suke yi yanzu, amma saboda matsaloli nan da can, su kansu waɗanda suke yi din yanzu ba sa iya yin abin da ya kamata. Ɗaya daga cikin matsalolin kuma shine rashin kuɗaɗe masu sauƙin ruwa wanda su waɗannan masana'antu za su karɓa domin su yi amfani da shi wajen siyan kayayyakin da za su sarrafa da kuma wajen siyan injina ta inda za a sarrafa abin da za a sarrafa, wanda ta nan ne za a sama mutanen ƙasa aiki. Kuɗin da za a iya ciyowa bashi shine za a karɓe su ne a bankuna na kasuwanci. Su kuma waɗannan bankuna na kasuwanci su a kan kansu ba su da ƙarfin jari wanda za su iya tallafawa masana'antu a Najeriya. A 'yan kwanakin nan ne ma ake ƙoƙarin su kansu bankunan a ƙara haɓaka wato abin da ake kira capital base nasu, ya zamanto suna da kuɗi wanda har sun yi ƙarfin da za su iya taimakawa kamfaninnuwa da kuɗin bashi kuma mai sauƙin ruwa, ta inda za a taimaki ita wannan ɓangare wato na sarrafa kayayyaki. To saboda haka matsalolin suna da yawa, kuma kamar yadda yaushe ka sani, matsalar Najeriya ba a fuskantar ta yadda za a kalle ta sosai a warware ta. Kuma waɗannan matsaloli na masana'antu, ina gaya maka, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba, suna da alaƙa da halin da muka shiga a yanzu a Najeriya na rashin zaman lafiya da tashin hankali da rashin tabbas. Da a ce yau masana'antun nan suna aiki yadda ya kamata, na farko dai ba wanda zai damu da sai ya yi aikin gwamnati. Na biyu kuma ita kanta gwamnatin za ta ƙara samun kuɗin shiga domin harajin da za ta karɓa zai ƙara haɓaka. Na uku, za a sama wa mutane aikin yi. Idan aka sama wa mutane aikin yi kuma za a yi maganin waɗannan abubuwa da suke damun ƙasa na rashin tsaro da abubuwa na rashin jin daɗi. Sannan kuma idan waɗannan masana'antu suka haɓaka, zai zamanto abin da muke kira ƙarfin tattalin arzikin Najeriya GDP zai haɓaka, zai nunku, ta inda zai zamanto wato abin da ake iya sarrafawa a cikin ƙasa ya ƙaru, wanda wannan kuma shi ike nuna ƙarfin tattalin arziki. To amma duk rashin yin waɗannan abubuwa shine muke cikin wannan yanayi. Tattalin arzikin ya yi ƙasa saboda mun zama kamar wato mu sai dai mu siyo a gurin mutane mai amfani da shi. Masana'antunmu na cikin gida mun kasa tallafar su, zamanto wato an taimake su da kuɗi da za su sai injina, su sai kayan sarrafawa, kuma kuɗi masu sauƙi, ko dai daga gwamnati ko daga bankuna. Saboda haka kuma yanzu an fito da maganar cewa za ma a rage irin yadda ake tallafa musu. To kaga wannan ba za ka iya fahimtar wani tsarin tattalin arziki ake so a tafi a kai ba. Kuma ko da yaushe ina faɗa, idan da Najeriya gaske ake yi ana so a farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya, a sama wa matasa aikin yi waɗanda kullum suke fitowa daga jami'o'i, daga kwalejoji, daga polytechnics a cikin Najeriya, duk shekara suke graduating. To idan fa waɗannan masana'antu namu na gida ba a haɓaka su ba, to zai zamanto kurin ana ƙara haifar da rashin aikin yi ne a cikin ƙasa, kuma wannan zai ci gaba da shafar tattalin arzikin Najeriya. To a nan nake ba da shawara, ni ko da yaushe ina faɗa, yanzu ka ɗauki trillions of naira da ake kashewa
a harkar abin da ya shafi nelfon, wannan kuɗi da ake ba ma yara 'yan makaranta da sunan bashi. A duk wata kowane yaro za a bashi naira 20,000, sannan kuma za a biya masa kuɗin registration. Ko da yake dai an ce kuɗin za su biya idan yaran sun fara aiki. To amma ni ina ganin da gwamnati ta yi abin da ya kamata, da wa'annan kuɗi kamata ya a ɗebe su a taimaki masana'antu da suka durkushe da bashi. Ba mu ce a ba su kyauta ba, a ba da bashi ga wa'annan masana'antu su farfado, ta inda wa'annan yara idan sun gama makaranta suna da gurin da za su je su aiki. To amma yanzu ka ba ma yaro bashi a makaranta, ka ce kuma in ya gama makaranta ya fara aiki zai biya ka, kuma sannan duk inda zai je ya samu aikin an je an toshe an lalata. To su daga ƙarshe zai zamanto wannan kuɗi da ake ba yara babu hanyar biya, kuma zai zamanto tattalin arzikin shi aka yi wa illa. Saboda haka da gwamnati ta yi dabara, kuɗin masana'antu za a taimakawa, ta inda yaran in sun gama makaranta za su samu gurin yin aiki.